idan muka je yanzu sai mu zuba maki ɗin idan muka gama sayayya da za mu yi to sai mu koma gidan Allah. Idan Allah ne sai Allah. Allah ya taimaka da haƙi. Alhajin Allah. Ai da sammakon ko ƙara sammakon bare ma. Ko ana ba da rabin jaka a kunyar fari. Na ce alhaji da ka cika rage ƙwara lahira ta yi baƙo sarki ka fi mara ba dare a jere kujeru. Allah taimake ka alhaji. Ai alhaji an da fiye ɗan alhaji ya kasa rama. Wannan haka yake. Na gode. Alhaji. Me ya faru lafiya? Alhaji kudin roƙon na mana. Kun roƙo? Sai me kuma? Alhaji kana nufin duk wannan roƙon da na ma a banza zai tashi. To daman na saka ne? He ka sa ni? Ai mu dan mun yi roƙo to he an biya mu. Ni roƙon. Ƙwarai. Ka je iskoki? bari mu ba shi Ga ga ka. Ai wannan direban ai wannan da gani da albarka. Za ga ya baka. Zai baka. Albarka direban. Ai da gani wannan ɗan girki. Ƙwarai.